Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau ma za mu yi pronunciation part 22 of yadda ake formation na wannan I sounds. Kamar like, kowa a Hausance ma ya san wannan I ake furta shi I. Kamar pe. Yau wato kamar nan za ka ce mai tunda da L zai zama tail, nail, detail, sai me chain, sai kuma me attain, tail, nail, detail, chain, attain. Sai kuma wannan sorry ba wannan bane a gurin pronunciation na wannan Q. C da U din nan Q. C da U Q yake furtawa kamar like security. Dan sai security Q. Curable Q. Security Q and curable and Q. Duk wata C da U da kuka gani a cikin jimla sentences a cikin kalma C da U yana ba da Q wajen furtawa. Q shine muka samu security, Q, curable da Q da sauransu. Sai kuma wannan fa idan kuka ga DIA kwa sani ana kiran shi da di kamar me diabetics, dichronic, diagnosis, diabetes, dichronic, sai kuma me diagnosis. Wannan shine kawai ba wani wahala. Thank you for learning with me.